akwai zahi wannan lokacin zahi ne. Kullum mana aljihu yayi musala. Wallahi kare. Wannan na aljihu ya musala. Turki ne nace in a same shi daga ga na wajen da na ankon biki ne. Wallahi dinki ne na wanya ina so a dinki na shi daga dan Allah. Ci kunta da hankali. Kun ni kunya fa? Ci kunta da hankali ba ta kami dinki ba. Dumci zai mici mai ci wallahi. Sabida nayi ma akwai mata gwamnati wanda nayi mishi dumci. Da ya tayi wajen taro ya ce da wannan ci ya mishi didi. Allah ku ba Allah shi ci. Abin da sa na kawo maka dan naji ana faɗin ka ne ga gari. Wannan gaciya ka fudi. Allah ga da baby ta kawai a mata dinki na wannan gaciya ka fudi fa. Ina so gaskiya a cikin tsara ta hito abin da kaga ai a tafa ba wannan kamar wakis da ke fa. Wannan wakis. To kamar nawa ne dinki je nake so a mata kamar nawa ne? Akala dumci wanda ya kamata yi mishi. Ai mishi dumci wanda ya kana 40,000. Sabida dumci wanda na yi mishi. Allah ko wani mata ya gane shi sai ya zubda miyo. To ko na nawa ne dai ni ba na so ba da ni so kamata dinki irin wannan wanda ba mai kyau ba irin wannan. Na son na tsara nake so ka shiga taro. Ka kunti da hankalinka. Ba ka kamiyaci ba. Magani ya kari. Zai maka ciya diya kanata. In sha maka lau. Yanzu baby na ta minti biyu sai na dawo. Yanzu ka gane waga a tafi ba ta bace ta wata abikiya ta ci. Ka san samarin yanzu dole sai da dubara. Allah shi ci. Again idan an jima zan iya kawo wani shi ma haka zan mishi ka gane ka san dai wanda za ka yi ka abu wannan. Kunti da hankalinka ba ta can shaka ba. Assalamu alaikum. Anu alaikum assalam. Baby kin ga na je na jima ko? Wallahi baby ba mu damuwa ka gane wallahi kan san al'amuran yanzu dole sai da ka san in dai baki dai damu ba ko? Wallahi babu damuwa babu ka san damuwa. ku yan matan yanzu da kuna ta ba ku a ce wani Gaskiya ba da kai ba da kai ba. Ba za maka. Wanda ya ce ni sai ku tura muka sun soyayya na. Allah ko ni ma tele ba na siya ba. Wannan gace ne. kenan kai ma ka shiga Allah na so yarinya akwai yarinya da muka yawon tafiya turi. Ya rubu ko ya biyo ni da turi. Ya ci min tela kai ya duci min to kuma akwai kawai mai dadi. Allah ba ka sani ba ne. Na yawo duniya fa. Allah su sai ba. shida ka ne ga kai ta banban mai da kowa Allah kai ba ka gani ba. Ba ka gani na walciya ba sosai. na gani Wannan gace ne na fadi. kun dai gama komai da komai Magani ya kai. Komi normal. Magani ya kai. ba matsala dan shikenan dai komai ya kare to mu je ko amma zan dan dawo mu dan hira da kai yanzu Ba cheers. Ami alaka assalam. aboki na kaga na dawo Allah shi ci. wallahi Haka ajiye shi ko. na ajike ta Madala. ya magana dinkin nan abokina ba magana nawa kace min 40,000 na ce ai maka dumci 40,000. 40,000 kai na ba magana 40,000 na kasan harkokin na sai a hankali yan mata yanzu ne kai na sai da irin wannan Mun ga ce a dai samu mai dan sauki kasan zuwan ga lokacin corona kuɗi babu wannan ga ce a samu na 2,000 haka irin wannan 2,000 kamar 2,000